ci abinci ba? Zo ka kawo nan kai. Kai ba sharba, haka za sai na ci yau. Akwashe. Haka za sai na ci. Wallahi da yi maganan kaza shi na jira ina da so. Wallahi. Dan samu da na kwashe. Da na kwashe kaza wallahi. Da yi maganan kaza ina jira ina da so. Wallahi. Za a kwashe. Kai na gan kamar rago wallahi. Haka je. Ai yau haka za sai na ci. Akwashe. A zakulo manya a zakulo dirka a ɗauka a zakulo dirka a kwashe Gagun ba ƙaramin nisa ba shi ma ya tare gun da nisa ya kamata ya dawo mana. Kare. Mai magana ina nan suna ta aiki kwana na biyu ban ci abinci ba. Mai magana. Wai me kake yi ne haka? Sai ba kana kallo na a banza ba aiki muke yi ni da Abu Likima. Aiki kuma? Wallahi Alhaji ya samu aiki gashi na a zaune kana gani. Kayan gwamnati ne fa kace an saka aiki. Wato mu ba mai kuɗi kai da kuɗi ka ganshi tsaf da kuɗi haka kana gani. Akwashe. Mahaukaci ne fa bai da hankali. Ban gane mahaukaci ba ina ganin mutum yana irga mana kuɗaɗe kakkare yana mun hankali kai ma mana. Shekaran jiya Muhammad ya kasa mai. Ban gane har mai wai aka same ba. To shi kenan ka ci gaba da yi. Kaji ina gaya ma akwashe a ɗebe. Akwashe. A ɗebe. Akwashe. Mahaukaci ne? Ina alhajin yake ne ya ba kudin abincin mu ne ya tafi? Ina fa kudin abinci ya samu ashe mutumin nan bai da hankali. Ban fahimci bai da hankali ba. Wallahi. Mutum tsab da shi ga kudi a hannun shi yana karkare na mun wayo. Ba ku haɗu da mai magana ba da zaka to? Ya ba kudin mu ne da na abinci. Ba ka ga mai magana a hanya ba? Zaka cinye mun kudi na. Me yasa to na cinye ma kudi riban me a ciki? Kai ka san Allah wani yana aikin nan ban ci ba ban sha ba. Wannan mutum tsab da shi ka ce mun mahaukaci in yadda. To yanzu tsaya ni da tuhuman da kake mun ko da namu mahaukaci aiki. In ba sai ka ban kuɗi na ba Allah ya tsine mu. Sakan mun wuyari. An kiya saki ban wallahi sai wannan mutum lafiyayyen mutum ga uban shadda ko. Sakan mun wuyari. Wallahi sai ban kuɗi na. Na gudu ya ko.